أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin namijin jimina ga abin da Shafir Gani Annabi sai ya fassara a cikin littafin sa Dadiru mujalladi na farko shafi na 235 sannan akwai Babul Aini shi ma shafi na 235 yake saboda jama'a mun san suna bincika. Ga abin da Shafir Gani Annabi ya fassara ya ce duk wanda ya yi mafarkin namijin jimina lalle hakika wani mutum ne zai haɗu da shi wanda yake mutumin ƙauye zai zamanto dandakakke wanda ba a iya kula mata sannan kuma zai zamanto abin ƙaruwa da lamarin mu'amala da shi. Duk wanda ya ga ya yanka namijin jimina ta ƙiya to lalle hakika zai zamanto mai luwaɗi da kadiminsa. Duk wanda ya ga ya samu namijin jimina ya yanka shi ta gaba lallai hakika zai samu hukunci da ƙara'i a cikin al'amuran ilimin fiƙihu. Idan kuma mai fiƙihu ne to zai zamanto mai hukunci da gaskiya. Kuma lallai hakika mewa zai samu wani sarki wanda yake babban sarki ne kuma ba'ajame zai yi mu'amala da shi kuma zai samu ƙarfi da iko na bashi shawarar da zai rika ɗauka ya zamanto duk wani abu da zai samu mutanensa. Allah shi ke da sani akan wannan. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.